soya, didn't give my soya, didn't give my soya. Karaka ajeni sayin sai bace ta ishe ni jirgin masoya dake ne kai ne ka inda zaka karaka ajeni sayin sai bace ta ishe ni iska amma ban sani ba ko da ka taba ni to kamar ite zan yi ishekar ina cikin ruwa kuma te kungade ban haiba soya da girgita ne ya ishe ni har rayuwar war jirgin masoya dauke ni kai ne ka inda zaka karaka ajeni sayin sai bace ni dai na tsammanin an kusa a tugunba da take guda in kika bar ni to zan yi hauka kalidaniya ta tarbe ni kuma ban sani ba ke dai ce nake kalla ta yaya zan miki tamka ni rige masoya dauke ni kai ne ka inda zaka karaka ajeni sayin sai bace ta ishe ni ni sabare akwai tarkirki tana nuna jin kai idan ta yi mun sako zan biya in ta sashi na nai hijira ai ta ce ta nuna masaukai koyin wa nake ji idan na ganta sai in ji koshi jirgin masoya dauke ni kai ne ka inda zaka karaka ajeni sayin sai bace ta ishe ni ta ce mun tana kauna ta ba adadin iyaka ni ma san da nake mata ba san ta ya zan fade ba kullun da hoton ta hannu na wade yayi mika ko da zan yi dan ba kan kaunar ki ban yi kuskure ba jirgin masoya dauke ni kai ne ka inda zaka karaka ajeni sayin sai bace ta ishe ni jirgin masoya dauke ni kai ne ka inda zaka karaka ajeni sayin sai bace ta ishe ni.